Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa jama'a, al'amari na son ya bace a Najeriya. Yanzu wata zanga-zanga ta sake barkewa a garin Abuja tsakanin Hausawa da kuma Inyamurai, inda a haƙo na shago da kuma masallaci. Kafin mu soma a cikin wannan labari, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka kuma danna alamar like akan wannan bidiyo namu. Ga dai yanda rahoton yake. Yanzu wani azababin zanga-zanga ta ƙara barkewa a garin Abuja tsakanin Inyamurai da kuma Hausawa, inda aka ƙona masallaci da kuma wato shago. Kafin ku ji cikakken wannan rahoto, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, sanin kanku ne, a kwana huɗu da suka wuce wata zanga-zanga ta barke a garin Abuja sanadiyar wata Inyamura da aka kashe, wanda Bahaushe ne ɗan kabo-kabo ya yi sanadiyar hakan. Amarin za a iya cewa ganganci ne, wani gefen kuma za a iya cewa ƙaddara ce, saboda ɗan kabo-kabon ya ɗauko Inyamurai yana gudu sai ta faɗo mai babban mota ya take ta, abinda ya yi sanadiyar sheƙawa wannan macin har lahira. Inda a daidai wannan lokaci Inyamuran da ke wajen suka zo suka kama shi da duka kuma suka ƙone masa mashin, inda 'yan acaɓa wato 'yan kabo-kabo su kuma suka zo da ƙungiyarsu suka ƙone dukkanin shagunan da wato ke ƙera Aerial DD da ke garin Abuja. Yanzu kuma wani zanga-zanga ya ƙara tashi, inda Inyamuran suka je suka ƙona masallaci, su kuma Hausawa suka je suka ƙona wani shagon Inyamuri, wanda an yi tabakin cewa dukiyar da aka ƙona a wurin aƙalla ta kai miliyan 15. Yanzu an ɗauko hotunan mutane da kuma videos inda mutane na kuka, wato Hausawa da kuma Inyamuran, saboda al'amarin ya wuce tunanin kowa, al'amarin yana son ya ci tura a gare su Hausawa da kuma ma'ana Inyamuran. Sai dai ku biyo mu anjima, za mu kawo muku cikakken wannan rahoto, saboda yanzu haka muna son mu naɗo muku wato hujjoji, saboda kun san yaɗa labari ba tare da hujja ba zai yiwu ba, saboda bai zama ingantacce ba. Amma insha Allahu anjima ku tabe mu a bidiyon mu gaba, za mu kawo muku cikakken wannan rahoto da kuma guntayen videos ɗin yanda al'amarin ya faru. Mun gode, ku yi tanna subscribe domin kasancewa da bidiyon idan mun ɗaura.